Ke, za ki iya faɗa min suwayen munafukai? Kai Hajiya Sara da Hajiya Nafisa. Amma kuma kai menene naka? To ina ruwanki dan na tambaye ki. Biro to kai kana ji Hajiya Sara ne munafukai. Me yasa? Ta yaya? Kamar ya? Ki Hajiya Sara ta haitse. Me ka gani a tare da ni? Ko ba da tambaya ba. Amsar ta bayyana akan fuskarki. Alamu sun nuna cewa baki ji daɗin zuwan ta gidan nan ba. Kafin na baki amsa sarki mai Kano ya baki amsa. Amma haka ne maganar da ya faɗa. Haka ne maganar ka. A gaskiya na ji babu daɗi. To aiki ma daina jin haushi. Shi sarki mai Kano da kike ganin sa ba wai auren tare ba. In dai haka ne, kawar kaman da damuwata. Kuma kaya ya man bakin cikin da yake damuna. To amma wani mataki za ka ɗauka dangane da wancan yaron da ya ɓata? Babban yaya ga wani can yana zaune da ita. Ta yiwu bai san cewa ta mu bace ko kamar babban yaya ga yana zuwa. Kai waye me sa kake zaune da ita? Me alaka ka da ita? Idan ita ta kasance kanwarka ce, to zan iya cewa na zama sirikinka. Me yake nufi? Wai shi mazoyinta ne. Rena hankali zaka mana? Me ya dauke mu? Deba, mutanen Deba ne mu. Me hujja akan haka? Hujja? Kai, yan jagaliya ba sa da katin jagaliya. Da muka gaya ma kawai sai ka yadda. Ban yadda ba. Ku kira Deba, sai yi magana da shi. Idan ka yi magana da ni, tamkar ka yi da Deba ne. Kafta ta kai? A'a ba kai na kafta ba, Deba na kafta. Me? Kace ne magana da kai? Tamkar nayi da Deba ne ba? To ba wani abu tun da Deba ka suburbuda. Da ce ni ka kuskure ka suburbuda. Wai me yasa ne? Yake ta sambala ta. To ai Deba da kai ba kai ba. Ko ba haka ba? Gaskiya kanka na ja dan uwa. Taho Deba, mu je mu tattauna. Zo abokina. Kai ni ba wuce ka bane. Kuma ni ba Deba bane. Kawai dai na mu hankali kake. Kai magana da Deba kai tsaye. Ina jin ka. Wai wani ne anan wai shi saurayin ta ne. Ya ce kuma yana so ya magana da kai. Ka gaya masa cewa in yi magana da kai tamkar yayi da ni ne. Shi yana can yana shan iska ni kuma ina nan ina shan sambada. To ai ya ke saurare ni ne. Wai shi dan sai ya bashi hujja. Yayi magana da shi kawai. Ina jin ka. Deba ne. Ban ji da kyau ba. Ni ne Deba nake magana. To, dan kara faɗa da ƙarfi. Ni ne Deba. Ya dai kake ihu mana? Kai magana daidai wa daida mana. Stop. Ku danna mana subscribe. Kana ku taba mana alamar ƙararrawa. Mun samu sababbin shirye-shiryen mu da zaran mun dora. Wannan shirin kwamedin da kuka kalla na Algaita zai ringa zuwa muku a wannan tasha tamu mai farin jini wato Saskit TV Interview duniyar nishadi. Amma kafin nan ku danna mana subscribe kana ku taba mana alamar ƙararrawa ta yanda da zarar mun daura zai ringa faɗo muku domin samun damar kalla. Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ke ma yarinya kin bi sahun waɗancan. Da yake a wancan lokacin gani na da ita na farko ne. Saboda yaban da kai min ina ta ɗauka cewa ni kyakkyawa ne amma yanzu na gane. Ku danna subscribe. Kana ku kawo mana alamar karara. Domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba.